Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna cikin watan Al-Muharram musamman na wannan shekara ta 1443 hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina. Kamar yadda muka sani watan Al-Muharram wata ne daga cikin watanni na Allah subhanahu wata'ala masu alfarma da falala. Kamar yadda yazo a cikin Qur'ani inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahran في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم waɗannan watanni guda hudu masu alfarma ne kamar yadda yake cikin suratul tauba aya ta 36. Hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu da cewa a watan al-Muharram ana kwadaitar da mu da yawan yin azumi ne mai garabasa da falala da lada a wurin Allah ta'ala, don haka ana so mu yawaita yin sa. Hadithin na cewa afdalu siyam ba'da Ramadan shaharullahi al-Muharram. Hadithi da Muslim hadithi na 1163. Cewa mafi falalan azumi bayan Ramadana shine azumin watan Allah na al-Muharram. Haka sai mu yawaita yin azumi a cikin wannan kwanaki masu albarka. Mafi falalan azumi a cikin al-Muharram kuma shine azumin Ashura, wato 10 ga watan al-Muharram. Wannan azumi ya tabbata a sunna cewa yukaffiru sanal madiya, yana kankara zunuban shekara guda, kamar yadda hadisi ya zo a cikin littafin Ibn Majah rahmatullahi alai, hadisi na 1738. Baya ga wannan ana so mu hada Ashura da Tasu'a. Ashura ranan ne Allah ta'ala ya halakar da Fir'auna, ya tserar da Musa alaihi salam. So ana so mu hada da azumin 9 ga wata shine Tasu'a. Wannan kuma shine don saba wa Yahudu, la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'a, kamar yadda hadisi ya zo a cikin sahih Muslim hadisi na 1134. So da haka yan uwa mu dage mu yi azumi a waɗannan kwanaki, mu yi addu'a a cikin su. Azumi yana nisantar da mu daga azaba, yana nisantar da mu daga wuta, yana nisantar da mu daga dukkan sharri na shedan. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya, ya amsa mana ibadunmu da addu'o'inmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.